duk inda Allah ya maka ni'ima duk kankantar ta kuma sai ka gamu da hasada. Idan yau dan anguwarku ne aka gina masallaci mai cin mutum 15 aka ce kai ne liman, to wani ustadu yana sahu na biyu da mosa ya za a yi kai ne liman ba shi ba, yayi za a ce wani ne ba wani ba? Wannan sunna ce ta Allah. Idan kana ga wani dagaci a ƙauyenku kana ga ba kowa ba ne, to yanzu akwai ɗan gidan sarautar da yake ga me yasa aka ba wani ba a ba wani ba, shi abin ya dame shi. Daɗinta shi ne ita hassada idan ana maka to ka riƙa murna, saboda ita ce foundation ɗin cigaba. Duk duniya ba a taɓa cigaba ba hassada ba. In dai aka maka kai haƙuri ka riƙe Allah, to wannan shi ne gishirin matsawa gaba, ba a komawa da baya. Shi kuma mai hassada hatsarinta shi ne ba zai taɓa cigaban ba. Saboda me? Saboda ita hasada tun tarihin duniya ba ta taba canje hukuncin Allah ba. Ba a taba yin wata hasada akan wata ni'ima ga wani dan adam, annabi ko manzo ko wani bawa daga cikin bayin Allah, dalilin wannan hasada ni'ima ta gushe ba. Ba a taba yi ba a tarihin duniya. Shi yasa ita ka'ida idan ka ga ba a maka ba to baka ci gaba bane. Amma in ka yi to ba makawa. Kuma jikin ɗan adam mafiya yawa akwai burbudin hasada. Shi yasa Shaykhul Islam rahmatullahi alayhi yake cewa ma khala jasadun min hasadin, yace asalin halittan da Allah ya yi wa dan adam babu jikin da a duniya babu burbudan hasada a jikin sa, sai dai mumini dalilin imani da Allah sai zuciyar ta wanke hasadar ta fita. Mara imani kuma sai zauna da kayan sa rumbu ya cika rumbu da ita kullun ta hana shi sakat. Amma jikin dan adam a yadda yake, in ba imani ne ya tsarkake ka ba, asalin halittanka akwai burbudinta a jikin dan adam din. Amma lokacin da ka ji ta dame ka, to akwai yadda ake magance ta. Na farko ka tuna wa kanka cewa fa duk abin da Allah ya hukunta ban isa na canja shi ba. Ko me nayi ba zan canja kaddara da hukuncin Allah ba. Na biyu, karanta Qur'ani da fahimta yana wanke zuciya. Saboda an ka dauki gabaɗaya suratu Yusuf da tadabburi gabaɗayanta akan hasada da ƴan uwan Nabi su suka masa ne addu'en, kuma sun canja hukuncin harijiya aka jefa shi. Amma abinda Allah ya kaddara zai faru san da yaje zama sarki, suka zo gaban sa suka fadi suna gaisuwa, ai ba su canja ba. Amma fa saboda hasada yana jin yaro karami harijiya an jefa shi. Amma a rijiyar Allah ya sa aka tsince shi, aka je aka sayar da shi har ya je gidan yari ya zauna akan imra'atul aziz ya fito, aka zo ba abin da ba a yi ba. Amma addu'en matsayin da Allah zai kai san da ya kai shi, ya zo kuma ya zauna akan kujeran mulki ya yi mulkin tun daga rijiya zuwa gidan yari zuwa sayar da shi da aka yi, aka ma sayar da shi. Amma duk waɗannan abubuwa din ba su hana abin da Allah zai ya faru ba. Shi yasa a duk duniya babu dan adam da zai hasada ya canje wani hukunci na Allah, ba a taɓa yi ba. Sannan idan ka ga kana tare da aboki sai kana hasada da shi, Imamu Malik rahmatullahi alayhi ya ce the best way da za ka magance shi ne, na farko ka yawaita faɗan alkhairinsa in public. Duk wanda ka kake tare da shi amininka ne ko aboki, ba zai taɓa iya faɗan alherinka cikin jama'a ba, to babban alama na cewa idan ya ɓuya kuma yana cutar da kai. Duk mutumin da zai zo gaban jama'a ya zauna ya kira alkhairin ka ya ce Arama Abdullahi Abbazariya mutumin kirki ne, bawan Allah ne, salihi ne, to wannan zai hana shi ya koma gefe faɗi sharrinsa. Amma duk wanda kake tare da shi ko wa'azi kake kai zaka faɗi alkhairinsa, shi ba zai taɓa kiran alkhairin ka ba a rayuwa, to babu kokonto idan ya samu daman cutar da kai zai cutar da kai. Wannan cutarwan sirrin ne yasa ba zai wato kuma public ya faɗi alkhairin ka ba. Sunna ce ta Allah. Imamu Malik rahimahullah ke cewa idan kana son magancewa, to faɗan alkhairin wanda kake mahasada in public da ka sani, ka dage ka faɗi alkhairinsa ko ɗaya ko biyu da ka sani. Na biyu, in ka ji ciwon ya motsa da hasada sai ka aika mar kyauta. Duk wanda ya tabbata a sunna ga wanda kake hasada da shi ka aika mar kyauta, kyautar za ta sa ka so shi, shi ma kuma zai ƙara son ka. Kana hasada da mutum sai ka tashi ka ce to a saya buhun shinkafa a kai gidan aran mawa ne, zai ji daɗi ya kira ya yi ta godiya, to wannan abin da kai na kyautata masa yakan takaita zafin hasada a zuciyarka a kansa, kuma shi ma zai sa gaban ya samu dama ya yi me ya kyautata maka. So wannan na daga cikin irin hanyoyin da ake bi a magance hasada. Allah ta'ala ya wanke mana zukatanmu, Allah ta'ala ya kare mu daga hasada, Allah ta'ala ya kare mu daga yi wa 'yan uwanmu hasada. Waɗanda za su mana ko suke mana, Allah ta'ala ya mana maganinsu.